ya ce mutum na farko da za a fara mai hisabi a fara husumar hisabi da shi a gobe alƙiyama shine miji da matarsa. Wallahi a ranar alƙiyama harshe ba zai yi magana ba, abinda yake faɗi ba zai faɗe shi a lahira ba, sai dai hannu da ƙafafu na mace za su ba da shaida a kanta gobe alƙiyama dangane ga giba da kuma cin amanar mijinta da ta yi, ta zalunci mijinta a gidansa. Hakanan miji da hannunsa da ƙafafunsa duka za su ba da shaida a kan abin da ya aikata matarsa na alkhairi da kuma abin da ya mata na sharri. Sannan a gobe alƙiyama za a kira kowa tare da waɗanda yake jagoranta su